kusani cewa aure ibada ne kamar azumi kamar aikin haji kamar zakka kamar kowace ibada da kuka sani haka aure yake shi ma haka yake to sai an dauke shi a matsayin ibada din idan aka dauke shi a matsayin ibada to shine mataki na farko na cin nasara amma idan aka dauke shi a matsayin al'ada ana aure ni ma zan yi wanda ya aure ni ma zan yi ana mun gori ba ni da miji ba ni da aure ke ni ma re auren nan zan yi a daina gaya min magana in kin yi aure ne dan a daina gaya miki magana to sannan kika dauko ko kuma ki canza niyya sai ki azita kai ma in kai aure ne dan a daina gaya ma magana goro tuzuru goro tuzuru zabar dai zan yi auren nan ne ma a daina mun kaza a daina mun kaza babu ruwanka dubi Allah ka duba wacce ta dace da sakofi da kamanni da kamala waɗanda shari'a tace idan ka auri mace mai irin wannan to za a dace haka ke ma ki duba sakofi da kamala da ɗabi'u da halaye na saurayi ko na mijin da in kin aure shi shari'a ta ce za ki ji daɗi to idan aka yi wannan an duba sakofi ta duba sakofi ka duba kamala ta duba kamala ka duba addini ta duba addini to idan aka yi haka kai kuma kai tunanin cewa wai za a zo a ji kunya ai ba zai yi ba wato waɗannan abubuwan da muka faɗa duk abubuwa ne waɗanda a zahirance dan adam zai iya ganin su yi mu'amala da wanda suke da wannan abu zai zaɓi abokin rayuwa sauran batu kuma sai a saka tsoron Allah a zuciya kuma abu da addu'a Allah ya sa an yi akan gaba kuma an yi akan dacewa kuma an yi abin da Allah yake so kuma shigo cikin lamarin ya riko da hannayenku duk wanda ya aure ba akan ginshiƙai tubalai da a turanci ake ce musu pillars ba ka gane idan dai baka yi aure ko baki aure akan wannan ba bai aure akan wannan ba magana ta gaskiya you are sorry kana cikin matsala ko kina cikin matsala kuma matsala ce da zaka ganta kuru-kuru ganin annaban zo kuwa to kai saboda haka muna roƙon kowa fatan alheri da waɗanda suka yi aure da waɗanda suke niyyar yi ku fahimci wannan abu ka gane aure mun sha faɗa a cikin wannan tunanin tamu satarsu Allah ne ya faɗa ai gaskiya hadisai da yawa an tabbatar ka gane to amma a wajen ibada me yasa aka ce macen da tafi saukin samu a aljanna shine wata take faranta wa mijinta take gane menene abin da yake sa shi farin ciki kun gane ke kwalliya ke gurgwada kuma tu ga eyeshadow ka sa eyeliner ka sa abubuwanta na kwalliya ta yi kyau ta sa turare ka gane da mijinta kan kwas-kwas kullum tana a kwalisa yana kallonta yana jin daɗi yana jin wani annuri ya bar gida yana jin daɗi ya dawo gida yana jin daɗi wannan ba abu ba ne ba mai kyau kai ma ɗin kuma ka zama mai kwalliyar ka zama kwas-kwas ɗinka da tsaftar ka kar ka shigo mata gida ko ɗaki kana bashi
dan duku nonon garin dan dugajin ka da kai a'a dan dugajin ka da kai mana to ka gane ka zama tsaftsaf zaka wanka zaka wanke kayanka zaka goge zaka sa turare ga gurin da zaka sa gilas ɗinka ga hularka kana da tsari duk ka san inda zaka ajiye wannan mata suna son irin wannan ka taimaka mata ka gyara kanka ka taimaka mata ku gyara gida gidan ta tsaf kai tsaf ka fesa turare mallam sai kuma ya tafi daidai daidai amma idan ita ta yi kwalliya ta gyara jikinta ta sa turare ta yi kaza musamman irin yanzu ƴan matan nan na zamani sun yi kwaz kai kuma sai ka zo a gurgujanka da kai dan tumurisinka da kai ka zo ɗakin ta ta sa turare a rasa gane ƙarshen turare za a ji ko kuma gumus ɗin da za da ka shigo mata da shi to wannan abubuwa ne da ya kamata ma'aurata da masu shirin aure su sani yanzu mu maka ɗabi'a tsafta annabi za ku tuna al'imani tsafta tana daga cikin imani yau wannan shine ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mu ta Sadiqu TV muna tare da ku kasance tare da ku kar ku manta like and comment.